Hanyoyin sadarwa na nufin waɗansu dabaru da al'ummar Hausawa kan bi domin isar da saƙo tare da samun sakamako na saƙon da suka isar. A duk lokacin da Bahaushe ya isar da saƙo, yana sa rai da samun sakamako ko kuma martani na wannan saƙo da ya isar. Duba ga haka, ya sabbaba samuwar hanyoyi guda biyu da Bahaushe kan bi wajen isar da saƙo. Hanya ta farko, wato wadda Hausawa suka gada daga iyaye da kakanni. Hanya ta biyu kuma ita ce hanyar samuwar ilimin zamani, wato ilimin boko, wadda hakan ya samar wa Bahaushe hanyoyin sadarwa na zamani. A nan zan dakata, tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.